Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido ya karbi bakuncin dan takarar gwamnan Gombe a jam'iyyar PDP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Aka zo Najeriya aka zo ba mu shiga tafa muna mulki. Aka zo aka gangami ake cewa PDP barayi. PDP kafirai, PDP alkafira. Siyasar gabanin zaben 2027 ta sake daukar sabon salo bayan tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya yi wa Ali Isa Fantami shagube. Sule Lamido ya taba tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Ali Isa Fantami kan sukar PDP a baya. Dan tsohon gwamnan Jigawa Mustapha Sule Lamido ya tabbatar da cewa mahaifinsa ya haɗu da Fantami a Facebook. Lamido ya yi wannan bayani ne lokacin da ya karbi bakuncin wasu 'yan takarar PDP daga Gombe, Bauchi, Yobe, Kano da Jigawa a gidansa da ke Maina. Tsohon gwamnan ya ce Malam Fantami ya taɓa bayyana PDP a matsayin jam'iyyar kafirai a lokacin baya. Ya ce PDP ta fuskanci irin lokuta tana mulki amma hakan bai sa ya juya mata baya ba. Ya bayyana cewa bayan zaben 2015 tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da Babatunde Fashola sun taɓa kai masa ziyara a Dutse domin su jawo hankalinsa ya shiga APC. Sai dai ya ce ya ki amincewa. A cewarsa PDP ce ta bashi damar zama ministan harkokin wajen Najeriya tare da zabarsa gwamnar Jigawa sau biyu. Saboda haka ya ce ba zai yi watsi da jam'iyyar ba, maimakon haka ya nemi su koma PDP. Lamido ya kuma yi zargin cewa lokacin da Fantami yake babban limamin masallacin Juma'a na jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ya ringa wazi yana kiran PDP da jam'iyyar kafirai tare da yin addu'ar Allah ya kawo karshen ta. Ya kara da cewa daga baya Fantami ya shiga PDP bayan bai samu tiketin takarar gwamna Gombe a APC ba. Har ila yau ya ce wannan mataki ya haifar da muhawara da martani daga mutane da kafafen sada zumunta. Kalaman Lamido na zuwa ne a daidai lokacin da sauya shekar siyasa da shirye-shiryen babban zaben 2027 ke ci gaba da daukar hankali a fadin Najeriya. Wani mai amfani da kafafen sadarwa a Najeriya, Suleiman Uwaisu Idris, ya wallafa gundun bidiyon daidai inda Sule Lamido ke magana kan sukar PDP da Fantami yayi a shafinsa na X. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.